al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam musani Muharram na zuwa shine farkon shekara na mu musulmai. Muna da halin da muke yi ina muka samu shi na tara mutane wai za karanta Qur'an shekara ya zo bal zayatina balla abinda ma bai kamata ba cikin Disamba shekara an na sha tara mutane wai shekara ya zo a tara mutane a karanta Qur'an a yanka bin yanka a ci. Man amaraka bi hada man shar'a laka hada min aina atitum bi hada ina ka samu wannan wai shari'an wanga ce wani shekara ya kai ana karatun Qur'an don shekara ya kai ina ka samu addinin Islam ba ni na yi mazaj yadda min nake son shi bane a ina yi ne yadda aka yi shi. Ai wannan a baki annabi Muhammad na'am ai wannan sahabbai sun tabbatar na'am ai wannan ba yi ba iya da kyau. It's not kyau. It's not about the kyau. It's about you have done it. An yi shi gabanin Muhammad. In ba yi shi ba misa gida kai. In ba aka ba al'umma na Muhammad. Wani Qur'ani ne Allah ya kawo wangana karanta Bakara, wangana cikin Ali Imran, wangana cikin Sakih nan, wangana Lasi nan. Kuma Qur'anin nan labaran suna gamuwa da juna ne. Sai ki karo ko Bakara, sai ni ya doko Ali Imran, magana ya zo ya kare ka me kike kai na kar na Amurka. Qur'ani ke nan wannan. Na Allah nan abadan addinin mu addu'a ne da Annabi Muhammad yace mu cewa mu kawo mutane ana karatun Qur'an wannan muna yi ne kawai ba umurnin kowa bane wa alqur'ani akwai albarka na'am Qur'ani akwai albarka Qur'ani akwai fita bude ko ina kai da kanka bude ko ina bude surati yasin Annabi Muhammad ya ce muna idan kana dawwama kana karanta izawaka baka talauci. Izawaka ga kaddawu kana karanta shi baka talauci. Bude ka karanta kai kada. Bude kalbul Qur'an ka karanta. Yasin ka karanta ko ina karanta. Ka ga ma Allah magana Allah ya amsa maka. Ba sai ka tattara ayi Qur'an ajiza ba. Qur'anin da aka yi shi juzo na ba saboda karatunmu na bane a'a an yi ta ne saboda dokan Qur'ani dungu ya ma nauyi watakila kana hada in ka doko wurin Bakara in ka adin ka kare shi ka doko na biyu ba yi shi domin a zo ana kamar spa ana rawa mutane ba wo alima na Muhammad ba saboda shi bane amma kai magana don manyan malluma su yi shi ya zama kana tujara malluma ba batun manyan malluma ba batun an yi ba yi ba billahi alaikum in tambaye ku saboda alaskamu da Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yaki ba bai ji yaki ba ina muka samu kamar annabi za shi yaki ya tara sahabbai an karanta Qur'an dole je yaki domin ina ka samu wannan kai ka kai annabi Muhammad sanin Qur'ani wani zuciyarmu ne bai da kyau idan zuciyarka bai da ya san dare komai ta bai zuwa daidai sabai annabi Muhammad bayan annabi wani yaki ne ba su ba sun tara junansu mun karanta Qur'ani za mu je yaki Furus za mu yaki da Rum annabi ya je yaki da yan Rum annabi ya aika mutane aka yaka da yaro su 200,000 musulmai 30,000 amma duk da haka na an fito lafiya wani Qur'ani aka karanta Allah ka shirye da mu